Abokina, zan baka shawara akan matarka. Idan kaga ta yi fushi, ka jawo ta jikinka. Idan kaga ta yi shiru, tambaye ta meye matsalarta don ka magance mata. Idan kaga ta yi kwalliya, ka yaba wa kwalliyarta sosai, hakan zai faranta mata. Idan ta yi girki, ka ci kana santi, ko da bai yi maka yadda kake so ba. Idan ta ce za ta matsa kusa da kai, riƙe ta, ka ce baka yarda ba. Idan kaga tana kuka, sa bakinka, ka tsotsa hawayen da ke zuba saman kumatunta. Idan kaga tana kishinka, kyale ta, kar ka kyare ta. Duk sadda za ka fita, ka sumbaci saman goshinta. Kana kasuwa ne ko ofis? Kira ta a waya, ka ce kana kewarta. Abokina, kada kalmar ina son ki ta dinga yi wa harshen kalisa. Idan ta kyautata maka, ka ce Allah ya yi miki albarka. Babu girman kai a gidan aure. Komawa za ka yi mai matuƙar kulawa da nuna soyayya da ƙauna, ma'ana tausayi da jin ƙai. Wannan ita ce rayuwar aure. Abokina, lallai wannan ita ce rayuwa.